Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai suna guntun gatarinka wanda Hausawa ke cewa ya fi sari ka bani. A yau shirin namu zai karkata zuwa rumfar wani mai wata sana'a wanda za ku gani kuma za ku ji daga bakinsa. Roƙon da muke a gare ku mana subscribing a tashar mana na Ta'ala TV, sai kuma liking da comment a Facebook da kuma TikTok din. Ku zo mu je guntun gatarinka. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ko za mu iya sanin sunan malamin? Sunana Zakiyu. A nan garin Kwakutu ko? A nan garin Kwakutu nake, kuma wasu mutanen da yawa sun sani da Zakiru, wasu kuma sun sani da na Sharifai. To al'adalin dai sunan da shi ne Zakiyu. Na'am. Fara gaya mana wata sana'a kake a yanzu a nan da muka same ka? To sana'a ta a yanzu dai shine sana'ar shayi. Ka kai kamar shekara nawa kana wannan sana'a na shayi? To gaskiya da ke ba wai mun dade bane a harkan, sai dai mu kai irin wata 6 rabin shekara kenan. Insha Allah. To yanzu a wannan watanni 6 da kai, ko za ka gaya mana irin jin daɗi, misali kaman wani nasara wanda ka cimma akan wannan sana'a naka a wannan watannin da kai kana yi? Gaskiya alhamdulillahi gasira, saboda domin Allah a rayuwar nan ba abin da zan ce da kai sana'a daɗi da rufin asiri. Cewa gaskiya ban daɗe ba, to amma gaskiya alhamdulillahi ubangiji ya sa hannu a cikin lamarin, kuma an samu rufin asiri wanda gaskiya ba zan iya faɗa ba, ma san adadin su ba. To misalin yanzu kaman wanda yake sha'awar ya yi irin wannan sana'a, akalla zai iya rike kaman nawa wanda za su ishe shi jari wanda zai fara? To shi harka na kasuwanci maganar jari ya danganta da yanayin wanda shi zai fara sana'a ne, saboda idan ba mutum ne mai tattali ba, ko da an bashi jari mai yawa za su yi lalacewa. Na ce na ga kamar ga wasu magunguna nan a bayanka, kamar waɗanda su ba su shafi shayin ba, duka suna cikin abubuwan da kake yi kenan? Da magunguna na gargajiya, da kuma ba ma har iya harkan shayin bane, wato akwai irin kasan shayin, haka sai shayi ana ɗauka indomi da kwai da shayi da biredi da madara. Sunan gaskiya muna yi hada taliya da makaroni, sannan akwai magunguna na gargajiya irin su kayan maganin basir, maganin sanyi, shi ma muna hada, saboda guri ne na mutane, wani zai iya buƙatar kaza to sai a abu ne. Insha Allah duk suna muna abu. Masha Allah. Kenan dai yanzu a cikin watanni 6 ka da kai zuwa ƙasa da haka, ka fuskanci nasarori waɗanda baka taɓa tsammanin su ba ma a rayuwa, saɓanin shekarun da ka wuce a can baya. To yanzu wanda kira za ka yi wa 'yan uwa matasa domin su ma su sa himma da kuma su sa ido wajen dogaro da sana'a? Gaskiya kira na wato shine guntun gatarinka an ce ya fi sari ka bani. Duk yanda Allah ubangiji ya baka sana'a, tunda sana'a ba wai zaɓin ka bane, zaɓi ne na ubangiji. Za ga sana'ar da kake so ka yi, amma idan bai karbe ka ba, babu arziki ka ciki, za ga ko da ka taba ba ci gaba, sai abin da Allah ya tsara maka. So kowanne ne dai Allah ya dora ka a kai, to ka kasance mai son wannan abu ya ci gaba, saboda jajircewanka da tanadinka shine zai sa abin ya bunƙasa har wani ma ya sha'awan wajen. Kowane hali dai matasa a kasance masu haƙuri. Yanzu idan mutum na son ya sha shayi, a ina zai same ka? To ina nan dai a garin Kwakuti, opposite kuma wajen police station na Kwakuti. Ina na abu insha Allah, wajen asibitin musu ba. Insha Allah. To masha Allah, guntun gatarinka an ce ya fi sari ka bani. Na gode.